Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin Ilhabib kashi na 18. Kwanaki baka ga wata yarinya da ake sanarwar batanta ba a gidajen talabijin da kafofin yada labarai? Kwarai kuwa mun gani, Uncle Muhammad ya bashi amsa. Kaga kamar su ɗaya da yarinyar gidanku ko? Gaskiya ne, mu ma mun yi mamaki sosai lokacin da muka gani. Ba ka yi zargin wani abu ba lokacin da ka gani? Suga shi yau an zama dan jarida ba jin kai wajen yin magana. Cike da rashin fahimta Uncle Muhammad yake kallon shi. Kasaran shi yana tunanin ina ruwan Mr. Habib din da har yake son jin kwakwafi. To ban yi zargin komai ba gaskiya tunda ina da tabbacin Hidaya kanwar Ramla ce. Ita ta tabbatar maka da hakan? Gashuwa ya ƙara jefa masa wata tambayar. Zuwa lokacin da ya Uncle Muhammad ya fara gajiya da waɗannan tambayoyin na Mr. Habib. Mutum sai ka ce wanda ya karatun jarida? Shi kam gaskiya duk da yake ganin mutunci da kima na Habib din ba zai iya fallasa wannan sirrin ba. Idan yayi haka kamar ya ci amana ne. Dan haka kawai sai ya jijjiga masa kai alamun tabbatarwa. Shiru Habib yayi yana tunani kafin can wata dabara ta faɗo masa yace please ko zan iya ganin ita Hidayar? Kawai dan babu yadda zai yi ne ya daga masa kai saboda wani irin kwarjini da yayi masa cikin idanuwansa wanda ubangiji ya halicce shi da shi. Bismillah mu je daga ciki. Uncle Muhammad ya faɗa yana nuna masa hanya. Har ciki yayi masa jagora ya kai shi wani karamin sitting room a cikin comfort din da alamu na saukar baki ne. Bismillah ka zauna bari mata magana cewar Uncle Muhammad. Yana juyawa ya bar wajen. Bai zauna din ba sai ya shiga karewa ɗakin kallo. Kujeru ne masu kyau ba laifi. Sai carpet a tsakiyar kujerun da karamin center table akai. Bayan haka ba komai a cikin ɗakin. A bedroom ya samu Aunty Ramla. Tana hada kayan wankinta da za a hada a kaiwa mai wankewa. Sai Nusra dake a kwance kan gado tana bacci. Noem dama baya gidan sun je weekend shi da Zainab gidan su Muhammad din. Dama yanzu can take yin weekend ɗinta. A takaice Uncle Muhammad yayi wa Aunty Ramla bayanin komai, ya faɗa mata kuma ta lura Hidayan sitting room din daki na baki a zuwan ta kai masa ruwa da lemu kawai. Ita kanta Aunty Ramla ta yi mamaki, ta fara tunanin dalilin da yasa yake so ya tono rafaffan sirri wanda ya dade a rufe. Mutumin ma da take jin labarin shi wajen Hajiya mugun miskili ne, baya shiga harkar kowa. Kuma Hidaya ma ta bata labarin shi, an ce fa ko dariya baya yi. To me ya sako shi cikin lamarin? Ta so ta yi wa Uncle Muhammad din musu. Tsoranta daya kar ya je ya faɗa wa Hidaya wata maganar har wani zargi ya darsu cikin zuciyarta. Abu ya zo ya tabe ba laifin wanda za a gani sai nata, musamman masu baba waɗanda ko da wasa ba sa kaunar a nuna wa Hidaya wani abu ko kaɗan ne wanda zai sa ta yi tunanin wani abin a cikin zuciyarta. Dan dole ta nufi bedroom din su Hidaya don cika umarnin mijinta. A gaban miro ta samu Hidaya tana shafa lotion. Fitowar ta wanka kenan bayan ta zura doguwar riga milk color. Yawa Hidaya, abin Noem ne yayi bako, zaki kai masa dan abin tabawa, yana sitting room. Aunty Ramla ta faɗa bayan shigar ta bedroom din. Tambari in zo, ta amsawa Aunty Ramla tana ajiye powder din hannunta da ta gama shafawa. Okay ki sauri, Aunty Ramla tace tana juyawa ta bar bedroom din. Lip gloss ta shafa ya dauki shining, sai kyalli da ta sa, sai kwalli da ta sa ta taje girarta ta kwantar da ita. Dama a ka'idarta san bata jagira saboda Allah ya hore mata tarin gashin gira, a ganinta bata wani abu. Turare ta shafa sannan ta yi rolling da mayafin rigarta. Zira flat shoe ta yi fari ta fito zuwa falon kitchen ta wuce ta samu Aunty Ramla ta hada komai a tire. Ruwa, lemu da snacks karba ta fito ta fita daga falon Aunty Ramla. Ta sauke numfashi tana bin bayanta da kallo. Cikin siririyar muryar ta yi sallama wanda ta haddasa wa Gashuwa faduwar gaba da bai san dalilin ta ba. Ya dan rantsa ido yana cije lips ɗinsa na kasa, kasancewar ya bata baya yasa sam bata ga kowaye ba. Kan center table din ta ajiye tray din ta bude ruwan ta fara zubawa a glass cup lokaci daya tana gaishe shi. Jin ba a amsa ba yasa ta dago kai ta ga wani isasshen ne wannan. Ta yi sallama bai amsa ba kamar wani arne. Yanzu kuma ta gaishe shi a matsayin shi na wanda yake gaba da ita, still dai bai amsa ba. To me yake takama da shi ne? Ta tsani diski a rayuwarta. Ido ta dan zaro ganin wanda ke hakimci akan kujerar ya dora ɗaya kan ɗaya yana faman basarwa. Dama shine bakon Uncle Muhammad din. To ya aka yi suka san juna? Kin manta Uncle Muhammad din yaron Alhaji Suleiman ne wanda yake kawo a wajen nunar ranar? Wata zuciyar ta faɗa mata haka. Sosai gaban ta ya faɗi. Allah Allah take ta gama zuba ruwan ta fice.
dan alamun wannan mutumin ba mutunci zai yi ba. Nagode nunar rana. Kalmar da ta faɗa masa ranar da ya dawo da ita gida ta faɗo masa a rai, da alamu kuma baya son sunan. Sai ta ga ya shake cikin salon tafiyar shi na gayu da kasaita, ya nufi bakin kofar falon ya tsaya. Yayi baƙeƙe, hannayensa duka ya soke su cikin aljihun wandon shi. Yana binta da wani munafikin kallo wanda ba kowa ne zai fahimci kallon nata yake ba. Tuni glass cup din da take zuba ruwan ya kusa cika, amma da yake hankalinta san ba a wajen yake ba. Sai ta ji ruwa ya fara taba hannunta da ta dafa center table din, alaman ya cika har ya fara zubewa. Sannan ta ankara da sauri ta ajiye robar ruwan. Ta miƙe tsaye da alamu fa gai din nan dan neman fitina ne. Jiyan da yazo wani tare mata kofar fata. Kundin bala ta yi kawai ta nufo bakin kofar, kanta a kasa, tana wasa da yatsun hannunta. Excuse me, tace bayan karasowar ta wajen, har lokacin ba ta dago kai ta kalle shi ba. Ido ya dan rufe ya bude, yana tuno lokacin da Jawahir ita ma ta faɗa masa hakan lokacin da ya tsaya jikin motar ta. Muryar ta su ma kaman iri ɗaya ce. Bambancin su kawai wancan cikin ɓacin rai da hayaniya ta faɗa, wannan kuma kamar irin wadda ta yi laifi aka ritsa ta dinnan. Maimakon ya matsa din, sai ma ya ƙara gyara tsayuwarsa, ya kankane ko ina yana mata kallon kasan ido, har lokacin bai cire hannayensa daga aljihunsa ba. Please, ta yi maganar a rarrabe cikin yanayin shagwaba wanda har sai da ya dan lamshe idanuwansa. Yayi saurin hada su kanta, yana ƙara matsawa kusa da ita. Ta yi saurin ja baya, ya kara binta, ta ƙara yin baya. Ta ci karo da kujera wanda dolenta ta sa ta tsaya. Ta dago kai, ta yi kwalkwal da ido. Tana kallon sa, hannunta akan gefen mayafinta, tana wasa da shi. Kirjinta sai bugawa yake kamar wanda ta yi tseren gudu. Gashi kusancin nasu yayi yawa, duk ya biya cika ta da sassanyen mayan kamshin shi mai matukar daɗi da sanya nutsuwa. Hannu ɗaya ya zaro ya kai kansa, yana shafa sumar kanshi yace, Hidaya kike ko Hidaya? Ke Hidaya kike ko Hadiya? Wuce ki koma ciki. Ina son magana da ke. Ya karasa maganar yana dage mata girarsa guda ɗaya. Baki ta tura cikin jin haushi tace, wace magana ce? Ni ko ma me ka faɗa min a haka? Amma fa bayan ka matsa baya. Ta karasa maganar cikin kunkuni, tana ƙara kumburo baki. Bakin nata dama yake ta kallo tun ɗazu yanda take juya shi. Tana magana yana ta faman kyalli. Bai taba tunanin akwai wani abu da zai dauki hankalinsa a jikin ƴa mace ba, sai gashi yau ya shagalta da kallon bakin yarinyar. Yana jin wani irin yanayi a jikinsa da ya kasa fassara shi. Kin san me zan yi idan baki koma kin zauna ba? Ya tambaye ta yana kure ta da ido. Kai ta girgiza kamar za ta sakar masa kuka. Fatanta da burinta a lokacin ya kauce ya bata waje, saboda yadda ya matse ta kamar wanda zai shige jikinta. Rungumar ki zanyi, yace kansa tsaye, murya ba alamar wasa, yana wani karkarce kai. Kot lalle dama man din nan dan duniya ne bata sani ba. Ita fa ko da wasa aka ce zai saki irin wannan maganar haka, ba za ta yarda ba. Da gaske dama maza ba su da kunya, duk shirun su kuwa. Dama kuma an ce irin masu simi din nan kamar munafikai sun fi sanin ta kan tsiyar. Duk cikin ranta take ayyana waɗannan maganganu, bayan ta kwakwalo ido tare da hangame baki tana kallon shi. Yes, kina mamaki ne? Kar ki ƙara gegin bani umarni. Ba a bawa Habib umarni, sai dai shi ya bayar. Sa'an ki ne ni? Ko wasa nake da ke? Sai ka ce wata 'yar aikinka, ta faɗa cikin zuciyarta, tana ƙara turo baki. Sai ya kada yana cije baki kafin ya ce, zan gyara wa bakin nan zama yanzu idan baki daina turo shi ba. Kika ƙara gwadawa kuma ki gani. Ya ƙarasa maganar yana zagaye ta, ya koma cikin falon ya zauna, yayi cross leg ɗinsa, yana wani girgiza kafafunsa. Da harara ta bi bayansa, ji take tamkar ta shako shi. Ya cika renin hankali, why? Nunar rana kawai. In ta so ki ga tsiya ne? Ta tsinkayi muryarsa na faɗa. Da sauri ta nufi inda yake kasa rock ɗin ɗakin ta nema ta zauna. Ta sadda kanta kasa tana jiran ta ji maganar da yace za su yi. Shiru yayi kamar ba zai ƙara magana ba, har ta fara gajiya da zaman. Ranta fa ya fara ɓaci. Allah za ta masa rashin kunya ta gudu, tunda ta ga alamar shi ba shi da mutunci. Daga wani gari kika zo nan? Ya jefa mata tambayar da mamaki. Ta dago tana kallon sa da tunanin tambayar rainin hankali da yi mata. Ta so ta yi banza da shi, amma kaifin idanuwan shi
da ya kafe ta da su yasa bata san lokacin da ta furta Katsina. Me kika zo yi nan din? Karatu. Kai ya jinjina kafin ya ce, ya kuke da matar Muhammad? Yaya ta ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Kai kawai ta gida masa. Tana jin tamkar ta fasa ihu. Wai me yake damun mutumin nan ne yau? Aikin jarida ya koma ne ko kuma dai bai cikin hayyacin shi? Idan ba haka ba, me ya haɗin shi da ita da zai zo yana mata wasu tambayoyi? Yaya uwarta ta haife ka? Yaya uwarta ta haife ta? Yan gidanku ba su taɓa nuna miki wata alama ba? Alama ta me fa? Ta maida masa da amsa. Ba ku taɓa zama kun yi wata magana da babanki ko mamarki kan abin da ya shafe ki ba? Ni ba mu taɓa ba, tace tana hararsa ta kasan ido. Haushi duk ya ishe ta. Kasa ya danyi da kanshi yana murza fatar goshin shi, wanda hakan ya zama kamar wata al'adar shi ne. Yana yawan yin hakan a lokuta da dama. Kai ta dago ta dinka zabga masa harara, har da murguda baki tana ganin zai dago kai ta yi hanzarin maida nata kan kasa, tare da mikewa tsaye za ta bar ɗakin dan ba za ta ci gaba da zama yana mata waɗannan tambayoyin na rainin hankali ba. Sit down, ban gama da ke ba, ya faɗa cikin haɗe rai, yana mata wani irin kallo. Bata koma ta zauna din ba, kamar yadda ya umarce ta din. Ta yi tsaye tana tura baki da gunguni wanda bai san abin da take faɗa ba. I said sit down, yace cikin dan daga murya, yana bude mata ido dan ya ga alamar yarinyar magana daya ba ta yi mata. Ni wallahi ba zan zauna ba, kawai sai kai ta min wasu tambayoyi da ban gane kansu ba. Ta yi maganar kamar za ta yi kuka tana hararar sa da kasan ido. Kai kawai yake jinjinawa yana kallanta, ita kam ta ki yarda ma sam ta kalle shi. Allah idan kika bari na tashi zan yi miki abin da baki zato ba. So, kwanciyar hankalinki ki koma ki zauna mu karasa maganar da muke ba tare da wani ya ji kanmu ba. Kar ki ga a cikin gidanku kike, wannan ba shi zai bani hakan, wannan ba shi zai hana ya hukunta ki ba. Kamar za ta saki kuka, ta koma ta zauna a bakin nan kamar zai tabo goshi. Dake zaune tsabar yanda ta tura shi gaba. Yau dai tana ganin ikon Allah, a zo har inda take a nuna mata fin karfi da iko. Allah, mutumin nan ba karamin darenin hankali bane. Gaban kujerar ya matso sosai yace, kina kallon TV? Haushi yasa ta ce a'a. Why? Ya ƙara jefo mata wata tambayar. Ra'ayina ne hakan. Ta faɗa hakan cike da rashin kunya. Tsaye ya miƙe yana kaɗa kai, ya nufo inda take zaune. Duk da gabanta ya faɗi, amma bata nuna alamar haka ba. Har ya ƙaraso gabanta yana zuwa, ya ɗora kafa ɗaya kusa da ita. Ya rankwafa kanta, muryar ba alamar ya rankwafa kanta. Murya ba alamar wasa yace, zaki faɗa min gaskiya ko kuwa sai na baki mamaki yanzun nan? Ni fa gaskiya na faɗa maka. Tace kamar za ta yi kuka, har ga Allah ta fara gajiya da halin mutumin nan. Wai ina wasa da ke ne? Ba za ki faɗa min gaskiya ba? Ganin yadda ya karasa maganar cikin tsawa yasa ta dan tsorata, ta daga masa kai. Good. Kin ga yarinyar da aka haska wanda ta bata ake neman ta? Nan ma kai ta gida masa, hakan yasa ya ce, kamar ku daya, ba abin da ya bambanta ku. Me hakan ke nufi? Ni ma ban sani ba. Ta bashi amsa kai tsaye. Kin san ta ne? A'a, ni ban taba ganin ta ba ma. Kai kawai yake kadawa, yana cije lips kafin ya tashi daga rankofar da yayi akanta. Ya zura hannayen shi duka cikin aljihun wandon shi, ya fara zazzagayawa cikin falon. Ta bi shi da harara kamar idanuwanta za su fado tsabar haushin shi da take ji. Ba tare da ya juyo ya kalle ta ba, yace zaki iya tafiya, amma kina iya ganin na dawo ko da yaushe idan bukatar hakan ta taso. Dama kamar jira take, jinta take tamkar akan kaya. Saurin miƙewa ta yi ta nufi kofar fita, har lokacin bai juyo ya kalle ta ba. Sai da ta tabbatar da ta fita sannan ta tsaya daga bakin kofar ta ce, kar ka sake ka dawo gidan nan wallahi, idan ba haka ba sai na baka mamaki. Kai ma sai na baka mamaki kamar yadda kace zaka bani mamaki, Mr. Nunan Rana. Ta faɗa ta bar wajen da hanzari tana yar dariya. Ta san dai ta gama kunna shi tunda ta faɗa masa wannan sunan. Yau in ba Nunan Rana ba, me za a kira shi? Ya fito ba tare da bin ta kan abin da ta ajiye masa ba. Tun da zai fice daga gidan, motarsa ya shiga. Ya fige ta da wani irin mugun speed ya fice daga layin sam. Bai iya bin mota a hankali ba a duk lokacin da yake driving. A falo ta samu Antiramla zama ta yi kusa da ita. Tana jin tsaki duk ya gama bata mata rai. Wannan gayan, lafiyar ki kuwa Hidaya? Me ya faru kike tsaki? Antiramla ta tambaye ta. Ni da wannan jikan hajiyan mana dan rainin wayo. Ya zo sai wasu tambayoyi yake min marasa kai. Ko ina ruwansa da ni? Wani irin tambayoyi yayi miki? Ni fa Antiramla,
sam ban gane ma inda ya dosa ba. Yana ta wani tambaya ta waya muke da ke, daga ina nazo, me nazo yi nan, bila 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 bila. Ya ishe ni da surutu. Dariya Antiramla ta yi cikin zuciyarta, tana ayyana anya ko wannan mutumin bai san wani abu akan rayuwar sai Hidaya ba kuwa. Zarfaffan tunani ta shiga wanda bata san lokacin ma da Hidaya ta tashi ta bar wajen ba. Kai tsaye gidan Hajiya yayi bakin, bai karasa nasu gidan ba. Tana zaune Larai mai aikinta tana shafa mata man zafi a kafafunta waɗanda suka dan matsa mata cikin 'yan kwanakin nan. Ya shiga cikin falon da sababbiyar sallamar shi da ya saba a ciki ciki. Waje ne ma ya zauna. Larai na masa sannu da zuwa, kai kawai ya daga mata. Ta rufe kwalbar man zafin dama, ta gama shafawa ta tashi ta bar wajen. Kallon Hajiya yana gaishe ta. Ta amsa tana tambayar shi lafiya. Lafiyar su Ummi. A takaice ya amsa mata da lafiyar su kalau. Ya ja bakin sa yayi shiru. Ya dai mai gida, daga ina haka? Cewar Hajiya tana kallon shi. Murmushi dauke a fuskar ta. Rai ya ƙara hadawa sosai yace, karar yarinyar nan na kawo miki Hajiya. Ki ja mata dogon gargadi a kaina, dan ni ba sa'an ta bane. To wace yarinya ce haka? Hajiya ta tambaya cikin mamaki. Wannan yarinyar mai zuwa wajenki, Aimin Hidaya ne ko menene? A'a, ikon Allah. A ina kuka haɗu da Hidayan ne? Kuma me ta yi maka? Ai mata wani dai Hajiya, dan zan iya karya yarinya ba damuwa ta bace. Lallai ba shakka, tun daga ubanta. Ai dole ka karya ta yau, na ji neman masifa da bala'i. Sai ka faɗa min abin da ta yi maka da har kake maganar zaka karya ta. Bai ce komai bai tashi ya fice ya bar Hajiya tana ta faman mita kamar za ta biyo shi. Ya shiga mota kenan kafin ya tayar da ita. Wayarsa ta fara ringin, yana dubawa ya ga Awwal Azar ne mai kira. Fikin yayi ya kara wayar a kunnensa kafin yayi magana. Awwal ya ce, Mr. Gashuwa Haufa. Alhamdulillah, ya kaje gida? Ya mayar masa da amsa. Masha Allah. Ina maganar mu ta kwana ne Gashuwa, please. Kai wani abu mana. Sam ya ma manta da Awwal din ya ce yana son Naila. Dan haka cikin rashin fahimta ya ce, wace magana kenan? Haba mana mutumina. Maganar kanwar mu na. Ka san jiya fa ko cikakken bacci ban yi ba saboda ita. Da na rufe ido na sai in ganta. Ya karasa maganar da iya gaskiyarsa, yana sauke numfashi. Daga ji maganar daga cikin zuciyarsa take fita. Takaici ya hana Habib cewa komai, sai tsaki kawai da ya ja. Jin yayi shiru yasa Awwal maraice murya yana faɗin, please say something mana Mr. Gashuwa. Zaka bani kanwarka da gaskiya na faɗa da gaskiya na faɗa da yawa ba tare da sani na ba. Wayar kawai Habib ya kashe bayan ya ja tsaki a fili yace shege babban banza. Nela har ta kai macen da zai yi wannan rodewar akanta. Wani kiran Awwal din ne ya ƙara shigowa a fusace, ya daga kiran yana faɗin, idan ban zage ka ba ka ce ba suna na Habib ba. Wai meye? Wai mayan ina ne kai Awwal? Akan karamar yarinya kake wannan shirman? Don ubanka ka dawoma baka bacci. In dai akan ta ne kar ka ƙara sani cikin wannan maganar banza mara aikin yi. Dan iska, dama ai na san halin rashin mutuncin ka, ba za ka goya min baya ba. To ni sai inda karfi na ya kare akan ta. Murmushi yana taɓa baki yace, good luck Dr. Awwal Azare. Yana shirin kashe wayar ya ji Awwal din yana faɗin, sannan sanin da nayi maka da Gashuwa ko magana bata dame ka ba, amma yanzu ka zage da yawa, ka koyi rashin mutunci da faɗa. What is wrong with you? Ni kaina ban san yaushe na koma haka ba, amma na fi tunanin mutane ne suka canza ni. Bai jira Awwal yayi magana ba, ya kashe wayar yayi switch off ɗinta ma gabaki daya, dan ya san mawuyacin abu ne bai ƙara kira ba. Shi mamaki ma abin yake bashi, yanda Awwal din ya biya rudi akan Naila. Shi fa soyayyar ma duka ganin ta yake bata lokaci ne, bare har ya rudi haka akan mace. Motar ya tayar ya nufi gidansu. A ranar da daddare, bayan ya gama da duk wasu abubuwa da ya saba gabatarwa kafin ya kwanta, kamar yin wanka, gabatar da sallah raka'a biyu da addu'o'in shan kofi, brush da sauran 'yan abubuwa da ya saba yi kafin ya kwanta. Yau din ma bayan duk hakan ta kasance, ya kwanta yana karanto addu'ar kwanciya bacci. Ya rufe ido bayan gama karanta addu'o'in, saurin budewa yayi saboda gano Hidaya da yayi, kuma ba abin da yake gani irin bakinta lokacin da take faɗa masa nunar rana. Tsaki ya ja ya bude idanuwansa ya kara juyawa ɗaya gefen tare da ƙara rufe ido. Still dai karamin bakin nata ya ƙara gani, wanda ya sha lipstick yake ta shining yayin da take ta juya shi tana magana. Ya ilahi, yace kasa kasa, yana dafa goshinsa gabaki ɗaya. Haushin kansa ya kama shi. Me yake damun shi haka ne? Allah idan ya kama yarinyar nan sai ta ji babu daɗi. Kai Allah ya shirye ka Gashuwa.
bai ma san wani kalar hukunci zai yi mata ba, kawai dan tsabar mugunta ta zo za ta hana shi bacci. Haka na nufin duk mafarkin da yake a can baya ita ce kenan. Kananan tsaki ya rika ja, yana juye-juye da cije lips. Da ƙyar ya samu bacci ya kwashe shi a wannan rana ba tare da ya daina ganin Hidaya cikin idanuwansa ba. Allah sarki, wannan kenan, duka duka anan zan dakata, sai mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin Ilhabib kashi na 18. Kwanaki baka ga wata yarinya da ake sanarwar batanta ba a gidajen talabijin da kafofin yada labarai? Kwarai kuwa mun gani, Uncle Muhammad ya bashi amsa. Kaga kamar su ɗaya da yarinyar gidanku ko? Gaskiya ne, mu ma mun yi mamaki sosai lokacin da muka gani. Ba ka yi zargin wani abu ba lokacin da ka gani? Su ga shi yau an zama dan jarida ba jin kai wajen yin magana. Cike da rashin fahimta Uncle Muhammad yake kallon shi. Kasaran shi yana tunanin ina ruwan Mr. Habib din da har yake son jin kwakwafi.